السلام عليكم. يا غزة يا جدع، لا ما كان أجيب ما كان هيرا بقى كان يا دادن يا دادن إنا سون كافي أزين لك مصورة ساعتي بيونيكو يا دادن يا رمك أغام أزمي يا رأخ أغام سالة أبابا أبن دي سنجا أرايون زمان يكون إنا غني كمان دوانا زمان كمان غارة ربوانا هر أبدا da ni na san ko yayi na dama ne ya zame da ni don da kyar na dawo iyaye na ba su son dawo yan uwa na gaba ɗaya ba wanda ya so na dawo wannan gidan don sati ɗaya rage a cikin wata biyu na yi a gida lokacin da ya sake ni din gaba ɗaya na san da ko shi karan kanshi in ya je gida zai bi yar shi hankalin shi gaba ɗaya na kaina to na san ko yayi na dama ne ya ce zai dawo da ni kuma don na nuna ma ba na so amma na zo na dawo mun na dawo da bai wuce ko sati ɗaya muka yi zaman lafiya da shi ba daga nan sai abin da ya gaba an yi watan ramadan haka muka zauna a cikin watan ramadan watan ibada amma gaba ɗaya babu zaman jin daɗi sai zaman tashin hankali haka kullum muke yi shi ne yanzu ne gaskiya ina so ka sake bani wani fatawa gaba ɗaya zama na da shi yana ba ni tsoro ina ga shi kwanan nan ne na ɗauki wayan shi da na gane fin na shi sai na ɗauki wayan shi na shiga wayan shi na ce ko akwai wani matsala ne watakila ko akwai wacce yake so ko ko yake son yin aure sai na kalli akwai wacce yari a sha sun kai shekara ɗaya da ita sun da na kalli har farkon chat ɗin su da shi tun 2022 rabin chat ɗin su suka fara har izuwa wannan lokacin wani lokacin da na yi wa yarinya na birthday shekara ɗaya ya tura mata hotonta na nashi take cewa kan tana kama da kai amma duk da ban san mamanta ba ce ta shirye shirye tura mishi hoton mamanta ne ce shi a'a sai shi duk da ma shi bai ba shi da hoto na ka gama da wannan maganganun su ina ta kallo hakan nan na zo na kalli hotunan su tare wasu a ɗaki wasu a restaurant haka suna hotuna kala-kala daban-daban da lokacin a pass out nasu ya ki yana je ashe wurin aikin su ɗaya da wannan yarinyan tana ba shi kula a ta dinga tashin shi sallah ta dinga mai kullum muna tare da shi ita take kiran shi wata nan sai ya gyara kanshi kawai ba mace ba ce ta kira shi haka yake ta manna mai hauka yake waya da ita ni kuma gaba ɗaya ba farin ciki bayan na taɓa gaya maka yana da basir basir na shi kwata-kwata baya sa yana jin sha'awa amma yana sha'awa wasu a waje kenan nake tunanin koya amma dai ban taɓa zargin shi da zina ba kam tunda na ce ni a gida ma bai biya min sha'awa bai bukata da ba mun daɗe da shi mun fi wata biyar rabuwana da shi muna zama sai dai mu zama mu ci abinci mu yi addu'a kawai ina neman mishi magani shi ma yana neman magani gaba ɗaya ashe sai je zan duma kan shi ga wani halaka yana ta tambayan malamai ko zama da ni ne ya ja mishi wannan masifa bai sani ba wasu malamai suke ce mishi eh wai ni ne ban da alkhairi a zaman shi da shi da ni to har yana zargina akan wannan cutar da yake damun shi su harkan shi gaba ɗaya yawanci sun tsaya kuma ba shi kaɗai ba ne farkan mai da suke a kudu ne kuma Buhari ne ya sayar tun can can amma yanzu gaba ɗaya sai ke ganin kamar rayuwa ta ne da shi haka takaice ne na baku labarin nan sai in kuma ban gama baku labarin gidana ba labarin addu'a ku taimake ni ko kuma shawaran da za ku bani wanda bai kauce hanya ba ku bani shi ne yanzu ina roƙon ka don Allah ko za ka yi forward zuwa group saboda ko ce nake kunya a cikin group din ka ta fahimci halin da nake shi gaba ɗaya yanzu iyayena sun ce sai dai ta tara kayana na koma gida saboda sun halin da nake ciki gaba ɗaya kullum tashin hankali kuma yana da BP kullum gaura ma nake yi gaba ɗaya jikina ciwo yake yi kuma daɗin daɗawa sai duka abu kaɗan sai ya dake ni abu kaɗan sai ya dake ni abu ba na tashin hankali ba sai ya mai da shi tashin hankali ko kwata ba na ganin dariyar shi amma ka zo ka ji hiran da suke yi da wannan yarinya a WhatsApp gaba ɗaya sai ka gani gaba ɗaya ashe har abu yake siya mata su takalma ba ta kuɗin kayan sallah duka
bayan ga ni da shi tun da ya aure ni bai taɓa min kayan sallah ba, bayan kayan auren shi da ya kawo min bai kara siya min wani kaya ba, don tun da na haihu ma bai da lafiya, na ce mishi na yafe mishi ba siya min kayan suna ba. Haka na rayu da shi cikin gaskiya, ban taɓa cutan shi ba, ban taɓa cewa duk son zuciya na zan mishi karya ba, ba tancan na taɓa gaya maka akan ya taɓa buguna a kaina har na samu matsala a kaina aka ce sai an yi scanning kwakwalwa, na scanning kwakwalwa kuma 30,000 ne, sai na ce na yau da wannan kuɗin ko yana da shi ma in an je an gwada kuma wannan wani abu kuma zai zo ya taso za a kashe kuɗin da ya fi wannan, na ce ba na so. Wata ta ce mai kenan ta haɗa da wani malami na samu magani na daina wannan ciwon kai, ashe duka wancan wai ce karya na ne, na je na kwanta kawai ina ta mishi sharri ana ta zargin shi da yana duka na gaba ɗaya, ashe da ba abin da yake gaya mutane a waje, ni kuma a nan ya bar ni a cikin gida sai kunshi da tashin hankali ba na ganin dare ya shiga ta kwata har ya kai da ni wallahi ba na jin shiga ta kwata a mazamin mijina, inda gan shi bakin ciki na ke shi kuma ba wai ba na san shi wallahi ina san shi, kuma gaba ɗaya shi ya ce ya tsane ni ba ya son zama da ni, kai ina zama don ƴar shi ne saboda yanzu duk inda ya kai ta ba ta iya shan wahala, ni ne kawai gafanta na zauna da ita, ina jira ta kai munzalin da za ta iya zama ita kaɗai a gaban wani, ya rabu da ni ashe ko gidan da ya gina mana san da ya kawo yarinyar din ta zo ta gani sun daga sun sa lokacin da za su yi auren abin su lokacin da ya samu lafiyar da zai iya biya wa mace bukatun ta, ni kuma sai ya yi wasi da ni gaba ɗaya mai da rayuwa na abin tosai, bayan ya ɗauko ni cikin gata na abu baya iya faruwa a cikin yan uwa na ina iya zuwa sai abin da ya kama kamar kora suwa wannan sai ina iya zuwa amma kamar biki ko ne abu ba na iya fita saboda ba ni da kayan da ma zan iya in je in zauna a tsakanin su a cikin bikin, ina roƙon ka don Allah kai forward zuwa group in samu mafita don Allah ina bukatar mafita ne, in bi magana iyaye na yanzu in koma gida in je in zauna da Hassan bai sake ni ba kuma na san irin taurin kan shi ba lalle ya neme ni ba ko ya neme ni sai dai ya neme ni saboda ƴarsa, ina cikin tashin hankali ko ba na so in fada a halaka ba na so in fara bin wasu mutane ba, ana ta ba ni shawara in je gun wannan in je gun wannan ban taɓa zuwa kurin kowa ba, Allah kawai nake ba gaya wa kuka na ban taɓa gaya wani ba wansa ba don ya biya min bukata ba, a'a kuma ba na so in kauce hanya ba na so in kauce hanya ba na so in shiga wutar jahannama ba na so wutar jahannama ya ci ni, na sha wahala sosai a duniya ina neman lahira wallahi ba na so in je in shiga wuta a cikin raina, na tuna in na je na yi shirka na shiga wuta sai in ji ka hana rabu da shi akan da je na yi shirka in shiga wutan jahannama saboda na tashi a wahale na tashi a gaban ya duka ba wahalan duniyar da ban sha ba, na zo na sa miji na yi aure ina cikin wahala har yanzu ba na so in koma ga Allah kuma na sha wahala, ina so wahala na ya kasance a duniya ne kawai na neman rabotan Allah a lahira ku taya ni da addu'a ya uwana sani a addu'a ina cikin matsala, wannan a takaice ne na baku labarin nan da sai in kuma ban gama baku labarin gidana ba.